Yanzu Kotun Kolin Najeriya ta ɗage zaman sauraren shari'ar da wasu gwamnonin jihohin ƙasar suka shigar kan ci gaba da amfani da tsoffin kuɗin ƙasar na takardar Naira 200 da 500 da kuma 1000. Kotun ta ɗage zaman ne bayan da wasu jihohi guda 9 suka bi sahun gwamnonin jihohin Kaduna da Kogi da kuma Zamfara, waɗanda suka shigar da ƙarar tun da farko. Jihohin da ke ɓangaren masu ƙarar bayan guda ukun na farko su ne Kano da Katsina da Sokoto da kuma Lagos da Ondo da Ogun da kuma Ekiti da jihar Rivers. Ita ma ɓangarenta gwamnatin ƙasar ta samu jihohin Edo da Bayelsa a matsayin waɗanda ke kare kai a shari'ar. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru ‘Yan-Rufa'i da takwaransa na jihar Kogi Yahaya Bello sun halarci kotun a yau. Yanzu dai al'ummar Najeriya za su ci gaba da jira har zuwa 22 ga watan Fabrairu kafin sanin matsaya game da ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin ko kuma a'a. Gwamnatocin jihohin Kaduna da Zamfara da kuma Kogi ne suka shigar da ƙarar, inda a kotun ta farko kotun ta bayar da umarnin jingine wa'adin daina amfani da takardun kuɗin na 10 ga watan Fabrairu wanda bankin ya bayar a farko. Mutane dai a Najeriya sun shiga ruɗani akan ko za su iya ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin na Naira 1000 da 500 da kuma 200 duk da umarnin da kotu ta bayar na jingine wa'adin na 10 ga watan Fabrairu. Hakanan rahotanni daga wurare da dama sun nuna cewa bankuna sun daina karɓar tsofaffin takardun kuɗin, suna bayar da hujjar cewa umarni ne suka samu daga babban bankin Najeriya. Bugu da ƙari, wasu masu ƙananun sana'o'i da dama sun daina amsar tsoffin kuɗaɗen. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin za ku ci gaba da ansar tsoffin kuɗaɗe ko kuma za ku ƙaurace musu don gudun yin asara, kamar yadda Bahaushe yake cewa da asara gwanda gidadanci.